Wannan kan kifi ne, kuma zan sarrafa wannan kan kifin na ciyar da mutum 25. Zo je mu ga yadda ta kasance. Let's go! Kai tsaye na ɗauko kan kifi na wanke shi, na ɗauko citta na daka, sai na zo na kunna gas ɗina na ɗauko tukunya na ɗora. Nan take na zuba mai, na zuba kayan miya da tumatir leda, sai na ɗan jujjuya. Na ɗauko baking powder na zuba, sai na ɗan juya, na zo na zuba ruwa. Sai na ɗibo kifi na zuba, sai na ɗauko citta na zuba, na zo na ɗauko zin na daka shi ma na zuba, sai na zuba kori. Na ɗauko soy sauce na saka, na ɗauko oyster sauce, na ɗauko sweet sauce na zuba. Sai na ɗauko albasa na zuba, to fa kamshi tashi kawai yake, wow, girki ya kammala. Nan take na ɗauko robobi na kwance na fara zuzzubawa, gashi nan kamar da kuke gani a biya fara ready nan ga biredi na. Sai na fito na fara zakulo wa'anda na san tabbas suna son abin. Kai wannan matar ta mun adda, haddafa wannan yaron ya ce wai Allah ya min albarka, masha Allah. Na bawa baba, na taho na samu wannan bawan Allah shi ma na bashi ga wani mai keke. To sai na bawa wayannan yaran su ma, daga nan sai na tsallaka titi na bawa wani bawan Allah gashi nan kamar yadda kuke gani. Tabbas wannan girki ya yi matukar yin daɗi, don ko inda yanzu na zauna ina ci ko ido na ba na iya buɗewa saboda tsabar daɗin da girkin nan yayi. Ni fa da niyya ta tsofaffi kawai zan zakulo na ba wannan abin, to amma mutum ya gani ya zo, kaga ai baka hana shi ba. Ku gaya min me ya burge ku a wannan bidiyon? Let's go!